kana da shi ai tun da ne na riga na san cewa na riga na zo to ai na riga muna shalamana shalamatu yanzu ne na jayi no problem ka kujera wannan ya dinga baka san ni na zo kana yi magana wannan ya dinga baka san ni na zo gurin ta bane ko ba gani na kai a da ko a ba ni ka gani a gurin ba kine na gani kudi ne na magana a get money pledge kace kudi ne na magana kai ka zo area ta yanki na ka zo ka ce wai kudi ne yake yin magana ka duba kana da free ne kake iyawa kasha ka san da ka duba rigan da kasha daki lalle obin na ya hanya anya akwai dadi ya kwana nace ba nace obin na ka kiyaye ni fa ka kiyaye ni obin na yana magana obin na a da ne ka ta na ba wallahi zai shugaban mutuwa na to abun ya hada kukan tantabaru kenan kana ita tabara ne kana ita tabara sai mun mutunci zaka kana shi mutuji kana shi abu sha obin da suke nan me shi ne abu kana shi mutuji kaga ni na shi mutuji anan ni dai kai wa wannan obin na bari da sai atuma ka tafi shai you shai dinaji ina so in kama kamanta shi ne Allah bi baka yi kuwa ai na gaya ma kato ne a ciki ne na ta ne ma gariya ai mutum a cikin gidan na gaya ma ni na tabbatar ma da lai akwai kato a ciki mu je gidan ya gida san da zuwa sannu ya hanya aida to kare kuwa ni na san akwai mutum a ciki aida ni na san akwai ga mutum gida ba kowa kai bari kai wa kana da ka daina haɗa ni da matana ba. ba hada kai nake da matarka ba ni na gaya ma haɗa ni da matana ba. ina zan hada ka da matarka kai ku ka san bai Ki zauna. zauna a nan bai yiwuwa ai ina ganin cewa Kai mu za ka ni kai haɗa ni da matana? da gida kana daukan maganar wani ya raba kai me ake da wannan abun ne Ai wannan diro da ka gan shi nan. Muna dafa ruwan rafi ne saboda gwamnati ta ce mu dinga dafa ruwa kafin mu sha shi saboda akwai kwayoyin cututtuka a ciki. Sannan idan za mu kai madaran nan kasuwa mukan dafa shi ma saboda man shi ya fito sosai. yayi kyau Me kake tambaya na diro? a ba komai ina zuwa ina zuwa gwamnati ta ba da shawara sosai Qur'ani wallahi gwamnati da jin kana zuwa wallahi ni ne shai ala ni ne shai sha Ni kam da Allah. to ne ba shai ba ni na mai da kai shayi yau dala ke bi yau wallahi ba jin kana zuwa za ka ga kuɗi yau ba kana da kuɗi ba yau abu sai ka yi mafarkin sa a dan fulani a iya dafa Ka dafa shi mana, dafa shi. shikenan bara A dafa ruwan nan. dafa ana kokari ma ka san da yake ma yanzu garin mai gida wuta kuma wuta ba sa Zai dafa mana ai. ai dan fulani ba kai ba aiki yau tun da Allah ka Kani da aiki. Hey!